mai dare ni Allah dukan bukatu na kai kake mini ya rabbi na taho yau ma taimaka mini Allahu ka sani baiwa daɗa mini na dinga baituka a gurin sayyidil kauni yau ma roƙo nake a gare ka wahidu dubin salatuka kai kai wa mujahidu sarki guda ɗaya mai mulkin mu sayyidu shine Muhammadu taken sa Hamidu a barni ni da shi da ta yabon samajidu zan gaida shugabar hurul aidi Fadima tauraruwar mu ce mai haske a can sama zinariya kike ai daga kanki an gama labbaiki Fadima ke ce mu'azzima matar Aliyu ce na raba tulu na'ima godiya muke annabi godiya muke kina muke ya kai nan Aminatu wallahi jarumai wanda ya bar ku ya bare a yanzu kafuran tuni kun sa su sun ware kamar Abubakar wanda ya amsa gagare hannunsu ya cire wuyarsu ya sare Umar da Usman sai da Aliyu ka tsare garan farin gida shidan Fadima yake ubanmu ne kwarai shafi janiya kake sai shehu barhama mai taniya yake gausi na kake to gaisuwa nake barhama naku ne shehu hanyar ku na rike ya Allah rene mimmi wari ga mi honnuma Abu Aminu da barhama ma ya honnuma ya shehu ya mai cilo da ya mai badima shehi ya barkama da ya mai saroma to shehu walli can barka annabi joma godiya muke annabi godiya muke kina muke ya kai nan Aminatu to sallama nake abun dan Aminatu to jinjina nake ware non Halimatu to gaisuwa nake alfaharin su Saudatu ya mai Khadijatu mai Ummu Salmatu to ni kamin iso annabi dan su Hindatu kai ne farin cikin rabbul arshi annabi kowa ya ja da kai rabbi ya mai da shi rabi tilas na ma yabo dan Abdul Mudallabi Allahu ya rabbi abin zubi zubi baiwar yabon zato aninka rubi rubi ni dai farin ciki na in yaba maka sannu dan Banu Hashim mai garin Maka kai ka fito haka mu mun sunkuya haka mun jinjina maka Allahu ya baka har ma mala'iku na escort suke maka godiya muke annabi godiya muke kina muke ya kai nan Aminatu kai ne ilahu ke wasalati muzakiru ya shugaba ka yarda mu gana mu bashiru wallahi ni da gaske nake son ka Nasiru mai kumfa anziru gana ka sha'iru barhama naka ne mai begen ka munziru ya al'azizu kai ne rike sidi albashar ka haskaka ni annabi rana ta mahashar al-mustafa da kai da fake mai abubakar mai sayyadi umar maza ran badar abul batuli ne kuma surkin ali haidar ya ta kamar ilahu da bayi da kai nake rashin ganin kana mini ciwo ina kake ya kai habibu kullum da ambato nake ni addu'a nake da wasali nake dan sayyada batulu ka amsa kira nake godiya muke annabi godiya muke kina muke ya kai nan Aminatu Allah ya taimaka ya hado da daukaka komai kana mini ta ya zan guje maka kai ne ka ja ni hanya ta yabo ga mai duka Allah ta ya maka na jinjina maka mai gaisuwa kake sarkin yakin mai maka
aikin da kai kadai zaka yi ya kai masa, ruwan salatuka kar su tsaya zuba masa. Annabi Muhammadu da ma kai kake masa, baiti nake masa ka yarda in masa, sannan ka taimaka na tebun mijin Hafsa. Godiya muke, annabi godiya muke, jinjina muke ya kai dan Aminatu. Godiya muke, annabi godiya muke, jinjina muke ya kai dan Aminatu.